kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za ta shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. قالوا يا رسول الله ومن يأبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى رواه البخاري. an karɓo hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi yace haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace dukkan al'ummarsa za ta shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Sai sahabbai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waye zai ƙiya manzo Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace dukkan wanda ya yi min biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba min kuma shine zai shiga wuta. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Abinda ake nufi a nan shine dukkan wanda ya bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi sau da kafa koyi da shi to shine wanda zai shiga aljanna, wanda kuma ya kauce wa koyewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wasu abubuwa wanda ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zo da su ba to wannan shine yaki. Amma muddin mutum zai bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi tabbacin cewa zai shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.